Barka da zuwa tashar Hausa Arewatoptv, tashar al'umma domin samun sabbin fina-finai gami da labarai da dumi-duminsu, wasannin kwallon kafa da kuma wa'azantarwa gami da nishadi. Kai dai ke da yar uwa, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Na fi jin daɗin Madigo fiye da komai a rayuwata, in ji wata shahararriyar jarumar ɗan fina-finan Hausa yayin da muka tattauna da ita, ko kuma yayin da muka ga ta wallafa a shafinta ta Instagram da Twitter, yayin da ta wallafa wa ƙawarta akan cewa ita fa a rayuwarta ta fi jin daɗin Madigo fiye da komai a rayuwarta. Mai sauraro, kafin ma saka muku wannan bidiyon yadda za ga wannan jarumar take wannan farcin, ko kuma mu nuna muku tabbaci, muna so da ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, domin shine zai ba ku damar ci gaba da kallon fina-finanmu da kuma fina-finan Hausa har ma da labarai da domin su. Ku danna subscribe din sannan ku danna ƙararrawar sanarwa kamar haka. A wasu hotunoni dai da jarumar take wallafawa a cikin shafinta ta Instagram, yayin da take wallafawa dai tana tabbatarwa duniya cewa ita 'yar Madigo ce. Daga bisani dai, yayin da muka tattauna, muka yi tattaki zuwa gidanta da ke nan cikin jihar Kano da ke unguwar Nasarawa, muka je muka tattauna da ita. A yayin da muka je mun same ta, ta gama yin Madigo da wata yarinya. Ta ce dai ita dai ta fi jin daɗin ta samu mutum, ko kuma ta samu yarinya wadda za ta dinga tsotsan mata nonuwa, sannan ita ma tana tsotsan mata can kasanta, wato farjinta. Ta ce idan ana mata haka ba karamin daɗi take ji ba, yakan iya sanya ta wasu nishaɗi. Ita dai jarumar dai ta wallafa akan cewa bai kamata a ce mazaje su ringa yawan bibiyanta ba, kuma sannan mazaje kamata ya su ringa haƙuri, saboda idan suka kira ta a waya bata cika daga wayansu ba, don ita ba ta sha'awar maza kwata-kwata a rayuwarta. Ta fi jin daɗin yin harƙalla da 'yan uwanta mata, domin su ne kaɗai za su iya sanya ta ji ta gamsu, kuma tare da sun sanya ta ji ta yi nishaɗi. Jarumar da yi sannan, idan kuma ba ku manta ba, yayin da mu ma muke da masaniya akan cewa duk wata 'yar Madigo za a ganta tana yawan sanya zobe a babban yatsanta, ko kuma ga ta ɗaura sarƙa a ƙafarta. Duk wannan dai alamu ne na 'yan Madigo. Ita dai ta sanar cewa ta fi jin daɗin Madigo fiye da komai a rayuwarta, musamman idan ana tsotsa mata nono, ana mata wasa da farjinta.